Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kissa ce wanda take ɗauke da darasi musamman ga waɗanda iyayensu ke raye. Wani limamin masallaci ya ce bayan an gama sallah, wani bawan Allah ya zo ya same shi yana masa complain akan cewa ana bin sa bashi kuɗi da yawa. Kuma wanda yake bin sa bashin ya ɗau alwashin cewa idan bai bashi ba zai kai shi kotu. Kuma shi ya rasa yadda zai iya samu wannan kuɗaɗen saboda kuɗaɗe ne masu yawan gaske. Saboda haka sai ya nemi da cewa liman ya taimaka masa. Liman ya ji adadin kuɗin ya ce gaskiya ba ni da wannan adadin kuɗin, amma bari in baka shawara. Iyayenka suna raye? Sai ya ce mahaifina ya rasu amma mahaifiyata tana nan. Sai ya ce to ka koma gida ka zauna da mahaifiyarka ka tambaye ta menene matsalarta, ka yi ƙoƙari ka warware mata matsalanta. Ya ce sai koma gida ya je zauna da mahaifiyarsa ya ce mama ni akwai abin da yake damun ki ne? Ta ce ƙwarai kuwa ɗana akwai abin da yake damuna, kwana nake bana bacci amma ba lalle bane ku sani. Ya ce mama menene wannan abin haka? Ta ce wannan ƙanwar taku da bata yi aure ba, ta doshi shekaru 40 bata yi aure ba, abin yana damuna. Ita ma tana so ta yi aure, tana so ta samu iyali, tana so ta samu 'ya'ya, tana so ta ce yau ita ma tana gidan mijinta amma bata samu aure ba. Wannan abin yana damuna. Ku kuma in dare yayi kowa ya koma gurin iyalinsa, gurin 'ya'yansa, ku yi hira, ku yi wasa, ku yi dariya, ita kuma tana nan a kudunduna a ɗaki. Ta ce wannan abin yana damuna, yana hana ni bacci. Wannan ɗan a lokacin da mahaifiyarsa take mar wannan magana kawai sai ga hawaye ya fara zuwa idan mahaifiyarsa. Abin ya tayar masa hankali. Shi bai san wannan damuwar ta kai haka ba. Da ya fita sai je ya samo wani mutum wanda matarsa ta rasu a hatsarin mota. Sun yi hatsari tare amma shi ya tsira matar ta rasu, tun daga lokacin kuma bai ƙara aure ba. Ya zo ya same ya ce wane kana son aure? Ya ce ina so amma ba ni da hali. Ya ce karka damu. In dai kana buƙatar auren akwai ƙanwata zan baka kuma za mu taimaka maka ka yi ƙoƙari ka aure ta. Aka je aka haɗa auren nan. Ya ce ban taɓa ganin mahaifiyata ta yi farin ciki murmushi annashuwa kamar wannan ranar ba. Ya ce ba zan taɓa manta wannan abin ba. Ya ce na dawo gida bayan sati ɗaya da wannan abin sai na ji an rafka min sallama. Ya ce da ya leƙa ta windo sai ya ga mai bin sa bashi ne ya zo, sai ya ce to yauwa shikenan lokaci yayi, wataƙila sammaci ya kawo min. Dan na san wannan kan ba yanda za a iya daga min kafa. Yayi ta daga min kafa har ya gaji. Yace sai ya kwarin gwiwa sai ya bude kofa. Yana bude kofa kawai sai ya ga mutumin nan ya rungume shi, yana murmushi yana dariya, sai ya danka masa wasu takarda ya ce karanta takardar nan. Da ya karanta sai ya ga cewa mutumin ne da kansa ya rubuta ce ni wane kuɗi kaza da kaza da nake bin wane na yafe masa har abada. Abin ya bashi mamaki. Yayi sujada ta godiyar Allah, sujudu shukr. Ya dago kai ya ce me ya faru? Ya ce wallahi abin da ya faru kamfani na ne na je neman wani babban aiki. Da na je sai na ga kamfanonukan da suka zo neman aikin tare da ni sun kai 10 kuma dukansu kamfanin sun fi nawa ƙarfi. Sai na ɗauki alƙawari na ce wa ya Allah har idan ka bani wannan aikin to wanda yake bi na bashi zan yafe masa. Cikin ikon Allah aka kira shi aka bashi wannan kwangilar. Ya ce saboda haka ya cika alƙawarin da ya ɗauka wa Allah. Yanzu gashi ya yafe masa wannan bashin. Allahu akbar. Allahu akbar. Darasin da zamu dauka anan shine idan kana da iyayenka a raye ka sani cewa kai dan gata ne. Don wallahi makullin biyan bukatarka, makullin warware matsalolinka, makullin ci gabanka a rayuwa yana tare da su. Amma da dama daga cikin mu ba ma gane kimar iyayenmu har sai ranar da aka ce yau babu su. Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya, ya yi wa iyayenmu gafara wanda suke raye, Allah ya sa su cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.